Assalamu alaikum jama'a, video namu na yau wani application ne kamar WhatsApp watan ayuba. Kai tsaye bari mu shiga cikin mukallayin da yake. Ka tabbatar ka kunna datan ka. Dai in ba data bari iya situwa ba dan yanda kamar yanda na ga muku kamar WhatsApp yake. Gashi ya nuna connecting. Yauwa, fesin ya kawo zai nuna mana English ya rubuta dai haka. So English, I'm going to find the same, then continue. Then continue. CZ kao. Wani lokaci yana kao number kamun suna. Wani lokaci kuma suna zai kao. To sekali sa sunan ka. Kamun misali yanzu dan sa sunana Adamu. Adam C 442. Kana sa shi da kanshi zai ce almost done, your ayoba account will be ready shortly. So yana zai dan kai minti daya haka. Wannan shi kullum zakai chatting free, komai free zakai. Kuma farkon shiga suna bada 600 MB ta yauwa, yana gama sai ka danna register. Ka danna register ka tsaye zai kai ka cikin application din. Kamar yanda na gaya muku kamar WhatsApp yake. Sai ka duba ka danna start chat. So sabida yanzu na bude importing content, so sai ya jima tukunna, amma bari mu dan jira in mun ga ba zai kai mu da sauri ba sai mu fita. Wannan chatting kyauta ne saboda na MTN ne, basu zamar da shi da kuɗi ba tukunna, dan sabo ne ana so a saba da shi kamun su sake mishi. Kai wannan ba za mu iya jira ba, bari mu fitan kai ku yanda ayoban yake. Towa ga chat, zaka iya sa status, ga su channels, zaka iya kallon kowani channel. Get involved music, time Nigeria, ayoba out channel, entertainment, ga news, in kana so ka kalli news, health, fitness, education, entertainment, students. Ga shi dai in ka shiga entertainment din ma ga shi channel kala-kala. Spark Canal, the Ivy Hollywood Black Boots, Local Entertainment, Ayoba Games. So the careers, music and artists, the sport, the showrooms. Music in Kanazuka irin ka kalli wakoki hakan nan, ko ka ji wakoki duk ba abin da dai babu a ayoban nan, komai akwai shi sai yanda ka so. In za ka yi inviting na friends, start chat, bari mu gani yanzu contacts din za su budu. Yauwa, ga contacts namu sun budu, kun ga wa'annan wanda suna yin ayoba. So wanda kaga ya nuna ma message box din nan, wato baya yin ayoba kenan, za ka yi inviting through message.
sai ku fara chatting da shi yanzu bari mu shiga kan Aisha labrukan nan duwa za ka yi typing za ka yi voice recording allow ga stickers stickers ma akwai ga duk dai ba abin da dai raba su da wasu komai a yau ba yana da shi misali in kana so ku yi kira da mutum ko video call ko kuma normal call haka reports block mode kana so kai blocking na mutum kenan delete chat in kana so ka goge chatting ɗinka da mutum be contact zai zo ma direct kan contact ɗin da komin shi kana so ka sa status farko wannan message ɗin za su tura ma kana shiga wannan matan yauwa ga shi inda za mu sa status za ka iya sa photo za ka iya sa video za ka iya live video gaba ɗaya bari mu gani daga shi sama sali bari in sa wannan bidiyo yauwa kun gani ba my status loading baya ɓata lokaci mun gode da kallon bidiyon mu zan ajiye muku link na application ɗin a description ga masu bukata su yi downloading kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana kuma ku danna kare da